نعم ما في مشكلة ما في مشكلة فقط تسمع إليك كثيرا ولكن لا ينبغي أن أبد لك. نعم ما في مشكلة. باركت في أمورك اللهم باركت في أمورك في بادية السعودية بداية نبي المجتبى. Ni ne CEO na E-Grade Nigeria Limited. Hada kuɗi wannan abokina ne chairman Gashash Collection. Ni hada kuɗin E-Grade Nigeria Limited ta fi karfin kaina. Aka ce min babu wanda zai iya siyan wannan kamfani. Sai alaji. Wannan ne dalilin da yasa na ne. Shugaban matsayata. Na ga ma nefa ta kaci. Amma wannan kamfani ne yake aikin wutar lantarki a karkashin ka ike neman izini a karkashin ka wallahi na gaji da in ko so kake duk jama'an nan mu watsi to wallahi tallahi abin ya ishe mu aka ce Alhaji Rufa'i in ya siya kamfani zai ci gaba da al'amuran shi ya ce bari in ji Alhaji Rufa'i nawa zai sai E-Grade Nigeria ne kawai a wuce wurin ba kaga za mu samu enough sake to me da yake so maka injinan ne ai injinan ma abun sanar shi ya taimaka min da su ba. To shikenan a ga maka kudin su. Ba a ciniki da attajiri. Ai attajiri duk abin da yayi a gaban fa mai kudin kamfanin ya kai girman hekta nawa ne? Hekta 670 da wani abu. Iya girman yana da ma'aikata 2000 da wani. Sai Alhaji a faɗa mana. sai an yi tunani. Duba girman abin yake. A cak ɗin da aka karɓo a gidan mai yake so ya ga nawa ne ya karɓo. Sai da fai kai ma ba sai kun yi ciniki ba ka gaya masa. Ka gaya masa ba sai an yi ciniki. Ka fi karfin abu. Bara yi tunani. Wannan irin tunani ne kuma. Ka fi karfin abu. Bidiyon fa ya kusa cikewa ba ne ya faɗa. Tsaya mana na gama tunani ba wai kai abu ana yi ne ba a yi tunani ba. Kuma kamfani ba ƙarami. Kuma kai kuma kaga kai mai tunani. Wallahi. Kai ka isa ga bashi direction shi da kudin sa. Bari ya duba cak ɗin nan da aka rubuto. Bililiyan tiriliyan nawa aka karɓo. Shikenan wallahi. Yau cak ɗin da aka karɓo na Aliko a gidan man Aliko. Wallahi kakanka ta yanka saka. Wallahi kakanka ta yanka saka. A wajen manaja aka karɓo shi a gidan man Aliko. Ka gani? Da kaliyan. Kasiya.